ما شاء الله بارك الله malam Ahmad Umar Shawari Allah ta kare ba tare da fara lokaci ba za mu gabatar da malam Yusuf Shehu mun domin gabatar muna maudu'i mai taken wata kibiyar suna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne maudu'in da malam zai tattauna a kan shi saboda ya kamata mutane su sani cewa ba a addini a sai an yi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake musulunci zai yi ba tare da yana ya ga sunan manzon Allah ba, ya sani shi ba musulunci ba ne shi. Musulunci kan na hakikani wanda Allah da manzon Allah suka yarda da shi shine musulunci da aqida sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnan manzon Allah ba wai fati ne na siyasa ba wanda ga sunan daban-daban in ka ga dama ka shiga wannan fati in ka ga dama ka shiga wannan fati. A'a, in dai kana son aljanna kana son haɗuwa da shugaban annabawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dole ne ka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba tare da wata lokaci ba za mu ji bayani akan ita wannan sunna da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan sallallahu bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن شاء الله كما يدعي bayani zai yi tunatarwa akan wajabcin riko da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamin bayani akan wajabcin riko da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi bayani akan matsayin sahabbai a wajen riko da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mujaddiduddin Usman dan Fodiyo Allah ya kara mai yadda ya kawo a cikin littafinsa mai suna Ihya'us Sunna wa Ihmadul Bid'a. Malai ce al-fasl salisu, wannan fasali na uku ne fi bayani ma warada an sahaba, ga bayanin abin da ya tuko daga sahabban manzon Allah wa tabi'ina da tabi'ai wa tabi'it tabi'ina da masu biyar tabi'ai min bulughihimul gaya, daga kai wasu matuƙa ittiba'i sunna ga biyar sunnan manzon Allah wajtinabil bid'a da nisantar bid'a. Malace min asari sahaba, daga cikin hanyoyi na sahabbai ittiba'i sunna a wajen biyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Abubakar Siddiq, Abubakar Siddiq ya ce radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa na Abubakar yadda, ya ce lastu tarikan shay'an, ban zamo ina barin wani abu ba. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya amalu, yana aikata, ya amalu bihi, yana aiki da shi, illa amiltu bihi, face na yi aiki da shi. Inni akhsha, sai na Abubakar ya ce ina jin tsoron in taraktu shay'an, idan nibban wani abu min amrihi, daga cikin al'amarin manzon Allah, an aziga, wato in karkata. Ina jin tsoron in bar wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa sai ya zama na karkace, don haka ba zan bar shi ba kenan. Wasalla Umar, sai na Umar ya yi sallah radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yadda bi Zulhulaifa. A wani wuri ake ce ma Zulhulaifa raka'atayn, yayi sallah raka'a biyu. Fa qala sai ya ce asna'u,
na aikata kama ra'aytu rasulullah kamar yadda ni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasna'u yana aikatawa. Mala ya ce walamma adinat quraish lokacin da quraishawa suka yi izini li usmana ga sayyidina usman radiyallahu anhu Allah ya kara mai yadda fi dawafi bil baiti ga dawafin dakin Allah hina wajjahu nabi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskantar da Usman fil qadiyya a cikin wani hukunci aba sai ya kiya tun da an yi mishi izini wa qala ma kuntu li af'ala lalle ban kasance ina aikatawa ba hatta ya duku bihi rasulullah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi dawafi ga dakin Allah sannan wato zai yi wannan dawafi in ji sayyidina Usmana Allah ya kara mai yadda wa qala ali sayyidina ali yace radiyallahu anhu lam akun adu sunnati rasulullah ban kasance ina barin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba li qawli ahadin minan nas saboda zancen wani mutum daga cikin mutane wato ba zan bar abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aikata a matsayin sunna ba face na aikata shi wa qala ibn abbas dan abbas yace radiyallahu anhu ba Allah ya kara musu yadda an nazaru ila rajulin dibi zuwa ga wani mutum min ahalin ilmi min ahalin sunna daga cikin mutanen sunna ya da'u ila sunna yana kira zuwa ga sunna wa yanha anil bid'a yana hani ga bid'a wa tarku bid'atin barin bid'a afdal min ibadati sanati ya fi ibada ta shekara daya ka shekara guda a cikin masallaci kana ibada wanda ya bar aikata bid'a in ji dan babban ya fika to zai yawa mutane idan ana maganar bid'a sai wani mutum ya ga kamar ana bacin kaunar kuwatai saboda mi yana ganin shi missa za a cewa bid'a ba mai kyawu sai dai wato kamar yadda malamai suka yi bayani mustasana da mandubiya da ja'iza amma ko mustasana idan dai ga wani aiki wanda ba bid'a ba su ba so ka aikata bid'a ba ya kamata mutane mu kiyaye wannan wa warqi abdullahi bin umar mala yace an ga abdullahi dan umar radiyallahu anhu ma Allah ya kara musu yarda yudiru na qatahu yana kewaye taguwa ta fi makanin ga wani wuri fasu ila sai aka tambayi abdullahi dan umar menene dalilin ka na kewayawa da dabbar ka wannan wuri qala la adari sai ya ce ban sani ba inni ra'aytu rasulullah ni na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam fa'alahu ya aikata wannan fa fa'altahu sai da aikata shi ma'ana nan kaga sahabbai sun kai gaya wajen koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wa qala ibn mas'ud radiyallahu anhu abdullahi dan mas'ud Allah ya kara mai yarda yace al-qasd fi sunna nihi ga aikata sunna hayrun min al-ijtihad fil bid'a yayi mutun ya ta kokari yana aiki a cikin bid'a inji Abdullahi dan Abbas Allah ya kara mai yadda kai kokari ka aikata abinda as-sunna yafi ka bar abinda al-bid'a yafi kai kokari ka aikata abinda al-bid'a kai nuhi dai ka aikata sunna yafi ka aikata bid'a sai min asar tabi'in fi ittiba'is sunna hanyoyin tabi'ai a wajen biyar sunnan manzon Allah wannan sunnar da aka samu wani kididi ya fito ya faɗa mu duniya cewa shi yanzu ba dan sunna bane kuma har yanzu waɗanda suke tare da shi makafi saboda wani lokaci sai Allah ya yaye mutum sannan zai gane ba saboda Allah ya ce wala qad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha sai Allah ya ce ulaika kal an'am bal hum adall sun fi dabbobi bacewa idan mutum bai dabba bacewa ba Allah bai tadda irin shehu dan wadiyo kasarka sannan ka bi wani mutum wanda ya ce ba ruwa da sunnan manzon Allah wanda abda irin mujaddadi dan wadiyo a samu wani ba kauyen Kano ya ce maka shi ya bar sunnan manzon Allah har ka ji cewa yana da hujja ka bi shi ka aji da awar shehu dan wadiyo bayan mujaddadin ya rubuta ma sauqul umma ila ittiba'is sunna yayi ma bayanin bid'a ash-shaytaniyya
ya rubuta maka ihya'us sunna wa ihmadul bid'a ash-shaytaniyya, kuma har yau baka gane ba saboda ni baka zuwa makaranta, ba ruwanka da malamai, sai ka samu wani kididi ya ce maka bai yarda da sunnan manzon Allah ba, kuma ka ɗauke shi, kuma yakan ɗauki hadisan manzon Allah ba akan ka'ida ta malaman hadisi ba. Kawai za ka ji ya shiga cikin Buhari ya ɗauko hadisi ya ce bai inganta ba, ya zagi Anas bai wa manzon Allah hidimar komi ba, ya zagi Muawiya, ya zagi Amr bin al-As, ya zagi Usman dan Affan, ga sunan sahabbai ɗaya bayan ɗaya. Hadisai ma ko da da sa ina kallo rai yana magana akan hadisan da manzon Allah ya tabbatar da cewa a ɓangaren lahiya fitsarin raƙumi da nononsa suna magani, ya ce tatsuniya ce ƙarya ce. Ya zagi Imamul Bukhari, ya ce duka hadisan da a cikin Buhari ba su wuce 500 ingantattu ba, duka na ƙarya ne. Amma kuma kana da Malam Abdullahi Bandu ya gaya ma wane ne Buhari, ya ce ma katabal hadisu illa tasala wa salli raka'ataini wan nabiyyu sa'ala, bai taba rubuta hadisi ba ce yayi alwala, yayi sallah raka'a biyu, yayi mawarkin manzon Allah sannan ya rubuta hadisi. Amma shi wannan jabberin ya ce ma ba gaskiya bane, kuma ka yarda. Kuma wannan jabberin karkashin wata contract da yake karkashin wata ashabul kafi war raqim ta kasar Iran ita ce yake wa aiki. Duk binciken nan da yake cewa ya binciko ko ya gano wallahi duk ƙarya ne. Iyaka aikin da wani shi'ina yayi yakan ɗauko kawai ya karanta. Amma idan dan halal ne kuma yana da madogara, idan ya soke hadisi cikin Buhari ya wadi malaman hadisin da suka soke shi, to saboda ya san ba wani malami da zai soke hadisin Buhari, shi yasa ya ce ya bar sunnar ta manzon Allah. To tunda ya bar sunna yanzu, ba sunna ce marja'i ne wajen soke hadisan manzon Allah ba sunna ce marja'i ne wajen tabbatar da zaman sahabbai adilai ne ba, da ya ce shi ne ma ya duk abokan manzon Allah da kwarai na ba. Kaga wannan shaidana ce, amma yana son a ce abokan ubanai ko almajiran ubanai mutanen kirki na, amma lokaci guda ya ce bai jarcewa a sahabatu kullum udulun ba. To wannan me zaka ce mai in ba shaidani ba? Allah kai mana magani ne. Wa qala Uwaisul Qarni yace fi wasiyatihi ga wasiyar sal Izz bin Hayyan, wato yayi wannan wasiya ga wani mutum ana kira ne Izz bin Hayyan rahimahullah, yace iyyaka ka shedinka an tufariqul jama'a, kada ka rabu da jama'a, ya'ani jama'atat tiba'is sunna, yana nuna jama'a wannan da ke biye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan da Jabberi yace ya bari, wato Uwaisul Qarni, wannan Uwaisul Qarni da yake ta dadawa ya ce ya yadda mutumin kwarai ne, amma ka ji wajen yabon Uwaisul Qarni sai ya soki sayyidina Umaru, yace Uwaisul Qarni wai ya fi Umaru saboda manzon Allah ya ce in sun haɗu da shi ya yi musu addu'a. Sharadin cewa wai mutum don an ce ya musu addu'a shine ya nuna wai ya yi Umaru. To amma ga wurare da dama manzo Allah na kiran sahabbai ya ce su karanta mai alkur'ani, sai a ce su bi manzon Allah. Da haka wannan mutum wallahi wajibi ne mutane ku tashi tsaye ku san shi. To jama'a wanda ke da sunna ya ce ya yi da cikin ahlus sunna wal jama'a, daga ƙarshe ya ma bar sunna wacce na bil bid'a, sannan kuma wajibi ne ga wanda ke so ya samu tsira lahira ya risanci bid'a. Sai ya ce fatufariq dinika, idan ka rabu da ahlus sunnati wal jama'a za ka bar addinin ka. Wanda ke wadin wannan magana mujaddadi dan fodiyo a cikin littafin sa Ihya'us Sunna yana magana Uwaisul Qarni. Fatufariq dinika wa anta la tash'ur, kai baka sani ba, dan yau ga cikin jahilci, cikin rashin sani an zazzagi malaman hadisi, an zagi su Muslim, an zagi su Tirmizi, wai ba wanda ya iya ƙwatar Buhari ga hannunsa akan bannan da ya yi. Shi yanzu nan wani majalisi ne na ilimi ya kawa wanda zai wa Buhari haddi, wanda zai tozarta Buhari a tunaninsa, wanda Buhari ya wuce shi, Imamul Buhari ya wuce shi, har ya gama tatsuniyarsa ya bar duniya. Abinda za a ce ɗaya kai ayyuman ɗan ta'adda Kano mai zagin sahabban manzon Allah. Kamin kai kuma an yi su mai tatsini sun wuce, sun ƙare. Kuma kai ma haka an yi su zazzaki Allah ya wace rundunarsa,
kai ma haka za mu karas insha Allah Allah zai wace gayyarka ta ashabul kafi muna roƙo Allah shi wace ta Allah irin bala'in da ka saukar mazakzaki da mabiyare ka hada Abdul Jabbar da shi wa qala Umar ibn Abdul Aziz Umar dan Abdul Aziz yace rahimahullah Allah ya ji kansa yace sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sunana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana sunnoni wa wulatul umur da majibinta al'amurra ba'dahu bayansa sunanan sunnoni al'azu biha riko da waɗannan sunnoni tasdiqun bi kitabillah gaskanta littafin Allah ne wasti imanul lida'atillah aiki ne a cikin da'a Allah wa quwwatun ala dinillah ƙarfi ne akan addinin Allah laisa li ahadin tagayyuruha wani mutum bai iya canza ta duk wanda kaji mutum na babatu wallahi bakin sa ga gore ne duk yanda ka ga ana babatu to yanzu duk jabberi da jabberanci ne da ta'addanci ne duk in ka hada mabiyanai ga baki daya duk na Najeriya ba su yawan mutane rinin tawayi ashe kaga cewa ko cikin minority cikin mutane shi minority ne wala tabdiluha ba wani wanda ke iya canza ta wala nazar kuma ba adibi fi ra'ayi man halafaha ga ra'ayi wanda ya saba ma ahlus sunnati wal jamaa man da biha wanda yayi koyi da wannan sunna muhtadin shiryayye ne wa man intasara biha mansurun wanda ya bi taimako akan ta abin taimako ne wa man halafaha wanda ya saba ma sunnan manzon Allah wattabi ghayra sabilil mu'minina yaddo ta hanya wadda ba ta mu'minai ba wallahu Allahu ma tawalla Allah zai kiba shi inda ya kibantu wa aslahu jahannama Allah ya kada shi jahannama wa sa'at masira makomarsa ta yi muni wa kataba ba'd ummal Usman sashen hakiman Usman sun rubuta wato Usmana sun rubuta Umar ibn Abdul Aziz sashen wasu hakimai da Umar dan Abdul Aziz ya rubuta ila Umara zuwa ga Umar rahimahullah Allah ya ji kainai ya rubuta bi hali baladihi da irin halin garin shi wa kasaratu lususihi da yawan yan washi ne yace hali ya ahuzu bizinnati ana kama mutum da zato aw ya'miluhum ala sunna ko kuma za a rike alal bayyina za a kama su ne akan shaida kamar yanzu ana tunanin mutum ɗan kidnapping ne za a kamo shi ɗaya kawai a mai hukunci ko za a yi amfani da wayoyin da aka yi tracking aka kama shi da irin mu'amalar da yake domin a tabbatar da cewa shi kai wanda ka kula da abin da ya kusa a rana gita ka sun nan za a riko da abin da sunna wa ma tarabbihil sunna ko kuwa abin da sunna ta gudana a kai ne da shi ne za a ainihin kama mutum a mai hukunci baka taba ilaihi Umar sai Umar ya rubuta gare shi gusmun bil bayyina ka kama su da hujjoji da shaidannu wa ma jarabbihi sunna da abinda sunna ta gudana a kai ne fa in lam yaslahumul haqq idan gaskiya bata kyautata su ba fala aslahumullah kada Allah ya gyara su da haka ashe kenan wajibi ne idan aka kama to ana tunanin yana cikin robbery ko yana cikin kidnapping to za a yi amfani da hujja bayyananna a wajen hukuntar da shi idan ba hujja to shikenan ba a samu wani dalili mai ƙarfi ba za a sakai amma yanzu da zamani ya zo da waya ta tracking idan an ka kama wannan mai aƙida ta satan mutane aka samu lambobin wasu aka yi contact aka gano yana tare da su ko dan wana wajibi ne a kamo shi a hukuntar da shi domin mi ya zama izina ga wani kare ya koma malam yace min asarin tabi'i daga cikin hanyoyin tabi'ai ittiba'i sunna ga biyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa waqafa malikun imamu malik ya tsayu inda zamzam gun zamzam fanada sai yayi shela faqala sai yace ya ayyuhan nas ya ku mutane man arafani faqad arafani wanda ya sanni haƙiƙa ya sanni wa man lam ya'rifni wanda bai sanni ba fa ana malik ibn anas ni ne malik dan anas
ana nazirun li kulli man hajja hadha albayt ni mai gargadi ne ga duk wanda yayi hajjin wannan daki wa huwa ala bid'atin yana akan bid'a fala ya ayi nafsahu batilan kada ya wahala kansa ga banza ma'ana baka zo ma dakin Allah da banna idan ka san ka zo dakin Allah ne da bid'a to kada ka wahala kanka inji imamu na Malik wa mimma kana yunshidu Malik akwai daga abin da imamu na Malik yake rerawa rahimahullahu Allah ya ji kansa yana cewa wa khairu umuri ad-din ma kana sunnata wa sharru al-umuri al-muhdathati al-bada'i'u mai ta al'amuran sunna abinda ya kasance sunna abinda al'amuran addini mafifita abinda yake sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafi sharrin al'amura abubuwan da aka kaka a cikin addini waɗanda bid'o'i naka ba a son bid'a cikin addini wa qala shafi'i imam shafi'i rahimahullah yace laysa fi sunnati rasulullah laysa fi sunnati rasulullah illa ittiba'uha ba wani abu ga sunnan manzon Allah ba ce biyarta da an ce wannan abu ya inganta ga manzon Allah to abita to aka ce muku ku bar sunnan manzon Allah ka kuma mutum ya ce ku koma kafiri duk wanda ya ce ya bar sunna kamar ya ce ni na koma kafiri shine amsar maganarsa kuma wallahi daɗin duniya duk wanda ya daɗi yasa kabbar sunnan manzon Allah za ka yi kuka wace lokaci yawma yafirru al-mar'u min ahihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imrin minhum yawma idhin sha'anu yughnihi wallahi za ka yi kuka ranar da Allah zai cewa bayina ku zo kusa la hawfun alaikum wa la antum tahzanun ba bakin ciki babu tsoro an ce kowane bawa zai zaburo da kahiri da musulmi da ɗan kidnapper da ɗan ta'adda da ɗan area da kowa zai taso domin Allah ya ce babu tsoro yau babu bakin ciki sai an yi ruhu sai Allah ya ce wamtazil yawma ayyuhal mujrimu lalatattu ku jaye daga baya duk wanda an mutumin banza ya jaye na ƙwarai bayina waɗanda abbayina ibadullahi salihin su ɗaya nake magana da su anan wamtazil yawma ayyuhal mujrimu wala mutum zai gano duk dalar da an ka bashi ya zagi sahabin manzo Allah guba ce Anas wanda yake ya halarci yakin Badar kuma manzo Allah ya tabbatar da duk wanda ya zo Badar an gafarta mai amma suna cikin hadisan da shaytanin yace ayin tatsuniya ne domin mi in bai tatsuniyan tashe su ba ba zai samu hiri da zai zagi Anas ba mu ko mun san ba abokan manzon Allah ba ko abokan mahaifi ne ko a ce ubanka Nasiru ka bar abokani ne mun san ba a ce ba mutanen kwarai bane mun san malamai ne kamar yadda yake malamin kirki in ko akwai wani mutumin banza cikin abokanin babanka sai ka ce mana gawa ne mu iya sanin mu ko abokan mahaifinka mun san mutanen kirki ne balai abokanin manzon Allah wanda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana waɗannan sahabbai na manzon Allah su ne abokaninsa waɗanda Allah ya ambata da as-sabiqun al-awwalun من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحت الأنهار ya ce bai da waɗannan ayoyin ba saboda mi yana da fassarar da yake so ya musu nan gaba dai idan ya yarda da su bai cewa sahabban manzon Allah ba mutanen kwarai bane yadda Anas da zagi tun yana dan shekara 10 uwa ta tabbasai ga manzon Allah domin ya mai hidima amma ya ce bai hidima komai na gidan manzon Allah ya shehu na Abdullahi sanin ilimin hadisi kamar yadda yake kallo ya yi babansa Mallam Nasiru Kabara sanin ilimin hadisi ya yi duk malamanmu da annan na ƙasar su malam ɗaya da goci su malam Abakar Gumi duk yana ganin ya fi su sanin ilimin hadisi shi yasa yake wa sahabban manzon Allah takin karan tsaye Allah ya kare mu Allah ya kare mu daga bata Ahmad ibn Hanbalin an yi hikaya gare yana cewa kar kunti yawman ma'a jama'ati wata rana ina cikin jama'a tajarradu sun tube wa dakhalul ma'a sun shiga ruwa fasta amaltul hadis sai na aikata wannan hadisin man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yudhilul hammama illa bi miqzarin wanda ya imani da Allah da ranar lahira kada ya shiga wurin wanka sai da gyartu walam atajarrad sai zan ban tube ba fara'aitu tilkal laila sai na gani cikin wannan dare kaga cewa ra'aitu
ya nuna cikin mafarki kaka ce kuma ya ce ya gani ga hili an ce duk da Ahmad kenan wahayi akai mai a farra aitu tilkan laila ni yi mafarki a cikin wannan dare ƙa'ilan mai magana ya kulu yana cewa ligaran ya Ahmad ya kai Ahmad abshir kai bushara fa inna Allah qad ghafara laka hakika Allah ya gafarta ma isti'malika sunna saboda ka aikata sunna waja'alaka imaman ya sanya ka shugaba yukuta da bika ana koyi da kai qultu man anta nace wane ne kai ya qala jibrilun yace jibrilu ne ashe kenan kaga bayan Allah suna mulkin mala'iku kuma na gaskiya qultu nace in ji shehu dan kodiyo wa ala hadha sabil akan wannan hanya a ani abinda nake nufi al mubalaga kai matuƙa fittiba'i sunna a wajen biyar sunna wacce na bilbiri'a da nisantar biri'a kana jami'u sahaba dukkanin sahabban manzon Allah sun kasance wattabi'ina da masu biya wattabi'it tabi'ina da masu biya ga sahabban manzon Allah ridwanullahi ala jami'ihim yadda Allah ta tabbata gare su gabaki daya kaga shi shedanin ya ware wasu yana zagin su yana musu kazuffa amma ga shehu dan wodiyo ya ce ridwanullahi ala jami'ihim dukkanin su gabaki daya Allah shi yarda da su wala duk dan dariƙar qadiriyya Najeriya da yafi Abdul Jabbar ga zagin sahabbai yassaki da awshehu dan wodiyo wallahi ba qadiri na ba kuma ya zalunci da awshehu dan wodiyo don ga abinda dan wodiyo ya faɗi wala duk ba qadirin da yafi wannan shi ma ce ya koma rafizanci ya bar qadiriyya don qadiriyya ka koma cikin alguniya ta Siri Abdul Qadiri ka ga yadda yake la'anar su Abdul Jabbar yan Shi'a da su zazzaki da sauran duk waɗanda suka hada cikin Shi'a yana cewa tabban lahum ila ahlil abad Allah ka ɗebe musu albarka har alkiyama ta tsaye wa humul ladina shehu dan wuri yace su ne waɗannan shahida lahum rasulullah waɗanda manzon Allah ya shaida gare su bil fadila da daraja madaukakiya bi qaulihi da zancen manzon Allah hayrul quruni yayyar jama'a karni tsarana inji manzon Allah waɗanda suka fi kowa abokanina thumma alladhina yalunahum sannan waɗanda ke bi musu ne tabi'in thumma alladhina yalunahum sannan atba'ut tabi'in to wanda yace waɗannan ba mutanen kirki na ba to Allah su waye ya aje mutanen kwarai yanzu in banda la'ana Abdul Jabbar da zama ne la'anannan Allah mutumin da yaddi bi Anas ya zaga ka ce mazazzaki Maulana ya za ka zagi Anas ka dibi irin zazzaki ka ce wai Maulana ashe Ibrahim al-Zazzaki hafizahullahu la'anahullahu wa qala fil madhali mallan yace a cikin marhal wanzuru ku yi dibi ila hikimati shari salawatullahi alaihi wa salam hikima ta manzon Allah tsira da abincin Allah tabbata gare shi fi hadhihi alqurun da waɗannan tsararraki kaifa hassahum bil fadila yadda manzon Allah ya kebance su da daraja madaukakiya duna gairihim ba da wasunsu ba ma'ana kowa bai kai matsayin darajar waɗannan mutane wa in kana gairuhum ko da wasu sahabbai sun kasance min al-quruni daga tsara fi kasirin minhum baraka daga cikin su akwai albarka mai yawa wal khair da alhairi lakin sai dai ihtassat tilka al-qurun waɗannan tsararraki sun keɓanta ko an keɓantar da su bi manzilatin da wata daraja wadda yake la yuwarisuhum fiha gairuhum wanda duk ba sahabin manzon Allah ba bai iya gadin sahabi akan wannan don haka duk wanda an ka daga dabar dabai an ka daga ardabili ko ardabili yake an ka daga kumaini da kummi da zurara da shi kansa jabberin wallahi duk wanda ka daga darajar su ba ta kai ga ko kurar sahabban manzon Allah bana ta kai karamcin darajar su Allah ya ƙara musu sahabban manzon Allah ya da ban ji an ce amin ba Allah ka la'ani masu zagin sahabban manzon Allah Allah duk wanda ke zagin sahabban manzon Allah Allah ka la'anai kun san hadisai sun inganta ba a keɓance mutum guda da la'ana amma idan bai bayyana da la'ana ba idan ya bayyana da la'ana kana iya zage mutum guda shi ɗaya irin jaddari yadda yake cewa Allah ka la'ani wani da wani cikin sahabbai ka ce Allah ka la'ani Abdul Jabbar saboda zindiki na Allah ka isa musulmi gare ya batar da ya'yan musulmi wannan ya halatta saboda zindiki na kuma ka ce Allah ka isa muna gare
wahiya ita ce annallaha azza wa jalla hassahum ya keɓance su li iqamati dinihi ga tsayar addini ne wa ila kalimatihi da bayyana da kalma ta Allah fal qurunul awwal ko fal qarnul awwal qarqara na farko hassahumullahu bi hususiyya Allah ya keɓance da wata daraja la sabila li ahadin an yalhaqa gubar ahadin ba wata hanya ga wanda wani mutum zai riska ko kurarsu fadlan an amalihi balle ya riski aiki ne wallahi duk wanda ya sheda da ya nada gammo yasa izza yayi wani sheda da yayi wani takadarci wallahi shehu dan bodi yace Abdul Jabbar da Zazzaki da Kumaini da Kummi da Zurara da duk waɗannan shedannun kafirai wallahi ko kurarsu ba su cimma ballantaran aikin su لأن الله عز وجل don Allah mai girma da ɗaukaka ƙarar sahun da ruƙuyati nabiyihim ya keɓance su sun ga manzon Allah nabiyihim alaihi salatu wassalam wa mushahadatihi wa nuzulul qur'ani alaihim da saukar alqur'ani gare su gaddan raqaban yana danye shar ya talaqawnahu min famin nabiy sallallahu alaihi wasallam suna karɓar wannan magana daga bakin manzon Allah hina yalqahu min fami jibril alaihi salam sanda yake karɓar wannan magana ga bakin jibril alaihi salam sannan suke karɓa daga manzon Allah to kai ko ga kake karɓa shedan wallahi shedan ne wa hasahu ya keɓance waɗannan sahabbai bil qitali bayna yadayhi da yaƙi gaba ga manzon Allah wa nasrihi da taimakon manzon Allah don haka ashe kenan ba yadda za a yi ka ce kai darajar ka ta kai kwatancin darajar waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan duka abin da muka karanta cikin wannan littafi ne na mujaddiduddin Sheikh Usman Dan Fodiyo Allah ya kara mai yadda ashe kenan la sabila ga wani baƙadire ya ce yana karɓa da awa ta ƙadiriyanci sannan kuma yana wa Shehu Dan Fodiyo zagon ƙasa kamar kar a ce ya yi tauna kenan yana bin jabberi yana bin dan wadiyo bai yiwa sai dai in dan jabberi za ka bi shi in mujaddadi za ka bi mujaddadi ba a taula ga addini ka hada fasiki da mumini ka ce duk za ka so su za ka wajibi ne musulmi ahlus sunna su sani musamman qadirawa waɗanda ke biyar ainihin tafarki na mujaddadi dan fodiyo su san cewa jabberi zindiki ne in kuma ba zindiki bane su ce ya ɗauko alguniya ta Sidi Abdulkadir Jailani ya karanta musu don su san mi a cikin mi yace ma 'yan shi'a subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk